Yawa gaga an na tawa ina hanya ga nan taho dai. Wallahi tallahi gaba ɗaya dai. Wallahi nan taho ina hanya dai. Assalamu alaikum. Na baka. Wayan nan kai haka. Gidan timi zan je. Gidan timi. Ko ka san hanyar ne. Yanzu nan ban da bode na ma hankali ba, kai ma ka zara ma hankali to. Wa gidan timi ko gidan lar. Ko ga ina ne ka je? Wallahi gidan timi zan je. Gidan timi. Ko ka san hanyar ne? Wallahi ba sani ba. Ba san hanyar ba kuma ka zo ka tambaya ta saboda karna ma hankali na ta nan ba ka san hanyar ne ma. Ina ba sani ba wallahi. Ban ware.